Allah ka taimake ni ka bani kalilan Allah ya baka kasilan ya na taimake ka da me wannan dalilin ya saka ga na bar cikin mutane na dawo gefe ni kadai na zama ke saboda damuwa irin nan kuna masu bara da zaran kun ga mutum ko ku zo a taimake ku a taimake ku yaro da ka taimake ni da ni ma na taimake ka yaro kamar da Allah ya taimake ni da me za ka taimake ni haka me ka ci ka rage bari kuma ka taimake wani kawai ka wuce ka ba mutane yaro ai ba daga nan ba ko kana cikin damuwa na san dukkanin tunaninka bai wuce na kuɗi ba yaro tabbas tunanina bai wuce na kuɗi ba kuma su ne burina yaro wannan jarabawa ce na zo maka da ita kuma gashi ka kasa canyewa yaro da ka taimake ni kuma da na taimake ka mallaki kuɗi a rayuwarka kamar wannan zan taimake ka bawan Allah zan taimake ka wallahi zan taimake ka da wasa nake maka amin gurin ne fa kaga illa rashin taimako yanzu inda a ce ya taimaki bawan Allah nan da shi kenan na hai kakana ta yanke saka zan koma ka fada ka fara dangote rashin rabo bai yi ba a nan gurin ashe ni ya zo taimaka ba zuwa yin taimake shi ba amma wallahi sai na nemo shi